haba ai rainin hankali ne ma wannan, ba zai yiwu wallahi. Allah ya kiyaye. Ina ai ba zai yiwu ba, sun mai da mu banza. Tab ina ba zai yiwu wallahi, ai ba wanda zan zaba. Tab ina ba zai yiwu ba. Aminu lafiya me yake faruwa ne? Kun ji sanarwa da ake ta a gidan rediyo 'yan siyasa suna ta maganganu a zaɓe su a zaɓe su a zaɓe su, sun mai da mu mahaukata. 'Yan siyasa sun kasa tallafa ma ɗalibai, ina kuma ga talakawan gari, ba wanda zan zaɓa. Kuma fa haka ne zancen ka karfe Aminu. Tabbijan wallahi ni shi yasa kuka gani lungu da sako na unguwanmu gidaje kullum hudu ba nake musu kar kowace ta sake ta fito ta yi zaɓe tunda ko an yi aikin banza. Ba za a yi haka ba, Allah ya kawo muna waraka. Menene waraka? Yarima shine mafita. Wane ne kuma Yarima? Wannan rabu Mustapha Aliyu Damau ya fito neman dan takarar majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Ikara da Kubau. Gashi nan lungu da sako duk inda ku zagaya a cikin Ikara da Kubau zancen sa ake yi. Mecece hujjar taka da kake faɗa mana haka? To in dai muka zaɓi Yarima hatta ku kanku ɗalibai ina kyauta zaton zai taimaki karatunku, sannan kuma bugu da ƙari zai samar mana da ayyukan yi wanda al'umma za su ji daɗi sosai da sosai. To ai dai haka ne ka ga sai mu je mu ɗauko mu fito. mu je mu dangwala. Yawwa dama jam'iyyar su owa ta addabe mu. Yanzu abin da nake so da ku ranar zaɓe ku karkada katin zaɓen ku fito kwanku da kwarkwatan ku mazan ku da matan ku dangala Honorable Mustapha Aliyu Damau a matsayin dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Kubau da Ikara. Kuma jama'an gari ina mai kiran ku mu fito ranar zaɓe da mu da ku da sauran al'umma baki ɗaya mu zaɓi Honorable Mustapha Aliyu Damau Yarima a matsayin dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Ikara da Kubau dan shine waraka ga mu al'ummar Ikara da Kubau. Allah ya maka albarka. Abin da zamu yi kenan. Ga haske ya zo mana, gaskiya ya zo mana da haske. Alhamdulillah.